Keluar. ka jawo ni za mu shawara ne kai wani irin jahili ne na kawo ka ne ka ba su sallah ni zan fita na yi tusa na sani a bayani da kai da Allah ga fara ba in ka kira mutum irin wanda ai sai ka ce mutum bayani cewa in tsaya ba sallah ne to mu je da inda za mu je ni ma zan yi ne kuma sai ka ce wani ne